kirki ki yi kwalliya ki fito ya juya kalle ki ji kawai kin fi matan duniya idon sa ya buga nan ya ce ai wannan sai mata ba shi da tari sai matarsa ya buga nan ya ce matarsa that is a woman an kira ki mata a matsayin ki na ya mace dole ki zama homemaker ba fa housewife ba ya kamata mu san akwai bambanci da matar aure ordinary da housemaker ita ce wanda idan mijinta yau ya zo yana bukatar ta ganin idansa kawai ta sani housemaker ita ce idan ba shi da lafiya za ta yi tracing housemaker ita ce za ta rufa masa asiri housemaker ita ce wanda danginsa suke alfahari da ita housemaker ita ce duk lokacin da ya ce za ta fita tana da wayo tana da dabaru ta san me take yi out of wannan wata rana ina kwata wata mata ta zauna shi sa nake ce kullun ki san kanki a auren ma dole ki san me mijinki ya fi so a jikinki dole kawai ki sani idan baki sani ba yin trouble tafiya wannan ki dinga bazar ai idan mijinki na binki a baya steps ɗinki da takunki daban ne bayar Allah that you must know dole kina da tsari in baki da tsari you are in trouble wata mata na sani ba na mantawa mijinta ya sake ta wallahi ya sake sakin aure ba daɗi kun ga masu wayo miji goma uba goma ne sai ka ce ma in fere da kai kuma ƙarya ne fa kina fita ki fara bin bokai da yan tsubu kina Allah laki da wallahi ƙarya ne mutuwan aure masifa ce sai ya zama dole that we must know because mace halla aka Allah yi ta a ƙarƙashin ɗa namiji za ta rayu it is important for us to know that so long as ba mu san wannan we in trouble yadda yake mai wayo ce mai dabara da ya sake ta tarsa yadda za ta yi ta zauna daga safiyar yamma ba ta ba ta san a jikinta yana son nonuwanta sosai